ku na so ku huce na lockdown. Sama mana iye mata rawa kuke so ko ne shiru da bakina. Mata kuna tawaina ta ku awa kina, saboda ku na zama saniyar sake mauna. Na kan birana da dare akan rukun suna, ado na gwanda karshen ya fatance na. Don ku na zama haka bai cika kuna saba. Da mai wake taro kam ya cika taro dai, kamar a itace ne a ware can marke, kamar dai mai tafiya da za a kira falke, da manyan gidan mata suke ba mutum mai yalo rawar dansa. Sama mana aha misali ne, karmutan kama giyanmu yan adawa ne, dan hakika sun birge ni a ranza ne, shi kwata da mai lokaci asara ne, zamto yan daki guda babu tun dabi. Malam kada ka kara jin haushin da mata nake harka, dan ban kwatanta irin halayya ta cin naka. Kune da nawa gatan hatsi shika, matsayin gida gatan gida kyan zare saka. Mata da gwanda kwatankwacin toliyar burka, sai dai gani a bari su ma dai na kankan ba. Sama mana iye ku ji babu ruwan hanci da zakin miya malam, sun so fari rabi yayi ruwa sai da ce malam. Dama tudun Allahu bai rusuwa kukan, kullum nufin su mu bar nishadi kamar kikam. Amarya da an ku sha zama laudaram dam kam, rukun toliyar daki ga gamgam kamar jumba. Ba wani abu ne yasa ni tsamacin nan, gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan da 'yan safarawa. Ni ma zan samu wanda zan rage zafi ko kuwa ai ni din ma Allah ya rufa asiri. Kamfanin Kilina Film Production suka dauki nan ka muku wannan katishin mu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, daukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle, sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. Anan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Shargalle, sun buga dice din, sun buga kararrawar, sai dai kunnan jaki da uwa shegu aka yi masa. Shargalle.